Why are you going to kill me? Me gine ba na dare kowa ya gane da lare da lare to dare kowa ya gane da lare da lare ku tuna ha la ya ya wallahi mun tsada mu baka na akshi kana office ai wallahi talai wallahi ya ya ku dama ƙara muka kawo eh ta muka je gidan zo mu leka eh shi ma muka je aka ce da ya da ilimi muka fita ya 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 Why are you going to kill me? Me gine ba na dare kowa ya gane da lare da lare to dare kowa ya gane da lare da lare ku tuna ha la ya ya eh wallahi mun tsada mu baka na akshi kana office ai wallahi talai wallahi ya ya ku dama ƙara muka kawo eh ta ta jamila na gudu wai ta aihu miji ta ya kasa ragon da za a yanka a gidan daga nan ya ya muka tafi gidan ya ya da ido eh muna zuwa ya ya gidan ya ya gidan ya ya da ido wai aka ce shi ma ya fita muka je gidan leƙasu ya ya muna zuwa kasan me aka ce wa leƙasu ma aka ce wai su tare wai suka tafi da ya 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 wato ya ya dama dai a matsayi ni ban gama ma ba shi labarin ba. Ni shi faɗa ke in ji a shi.